Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Kamar kullum kamar yadda aka saba yau ma na zo muku da shahararren fim ɗin nan da kuka daɗe kuna jiran fitarwar ci gabansa, watakan fim ɗin Wankiya na jarumi Bishal insha Allah. Ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na VIP to za ku iya ku yi mana magana akan lambar wayar mu da ke kan fastan nan. Kamar da yadda aka saba ku yi mana magana directly za mu saurare ku, sa'annan za mu sanar da ku yadda tsare-tsaren mu suke na shiga group na VIP, wanda a cikinsa ne muke ɗora dukkanin fina-finai, ta yadda idan kuka lura za ku ga ba ma samun opportunity mu ɗora muku dukkanin wasu fina-finai da zaran sun fito akan YouTube channel, sai dai mu ɗora muku su a cikin group namu na VIP. To ga waɗanda suke da buƙata sai ku yi mana magana mu gaya muku yadda tsarin group ɗin namu yake, sai ku biya kuɗin ku a saka ku, ta yadda za ku na samun dukkanin wani shiri da zaran ya fito akan lokaci a ranar da aka sake sa, kuma akan lokaci za ku kalle sa. Sa'annan za ku samu HD mai kiliya ne, ba wai kwafin sinima ba insha Allah. Sa'annan ga masu buƙatar fina-finan India series ko na Hausa series waɗanda ba a ɗora su akan YouTube, to kuma za ku iya ku yi mana magana da zaran kun ɗauki lambar wayar mu da ke kan sikirin ɗin fastan nan insha Allah. Mu kuma za mu sanar da ku ga yadda za ku biya a samar muku dukkanin wani fim da kuke da buƙata, ko tsofaffi na Algaita ko na Sultan ko Siman Report, D-Love ko Yusuf Zamani insha Allah. Sa'annan idan wannan ne zuwanka na farko kan wannan YouTube channel namu mai suna M Sakir Asian for Dollar ko kuma All Fasara Hausa TV, to ku danna mana subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da ku da zaran mun ɗora sabon shirye-shirye. Mun gode.